Yau ɗan Fefe ne da Ado Isa na Gwanja, mata ku yi rawa a yau har fadar ku zan je, ba kwa rawa kiɗan ma ba zan buga ba, mana! Da mata ake ado ko da ba a so ba, idan za mu je gida ku ne za mu duba, ado na gida da mata aka so a duba, na ce sai da mata za a yi aiki na ƙuba. Dai ba shiri da mata ba zan tsaya ba, ni dai na sani rawata ba ta tsaya ba, mata suna rawa ba zan bar kiɗa ba, mana! Assalamu alaikum masoya, sai ku saurari sabuwar waƙar mu mai fitowa mai taken fadar mata, Abdul ɗan Fefe Fit Ado Gwanja. A cikin waƙar da aka yi wa mata kirari sosai gaskiya, dan za ku ga akwai libamin mata a ciki, wato Ado Gwanja, so shi ne sarki a waƙar, dan ni gaskiya yaro ne ko ba haka ba, dole sai dai in faɗi abin da kawai yake bakina. Mun gode masoyan mu, Allah ubangiji ya sa mu shiga azumi lafiya, Allah kuma ya fitar da mu lafiya, mun gode sosai.